Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a kashi na 30 na kalubalen juma'a. Yau shine 18 ga watan Rajab. Subhanallah, har Rajab ya wuce tsakiya fa. 18 ga watan Rajab 1441 wanda ya daidai da 13 ga watan March 2020. Wannan shine kashi na 30 na kalubalen juma'a, kuma yau takaitaccen bayanin mu zai zo ne daga hudubar masallacin tarihi, tsohon masallacin tarihin Moscow. Hudubar ta kasance ne, ko kuma ta darasin hudubar shine kamar yadda liman ya bayar, mu yi rayuwar duniya a nan ba tare da mun manta da rayuwar lahira ba. Ma'ana wannan rayuwar da muke ciki ta duniya mun riga mun sani cewa it's temporary ne, ma'ana ba abu ne na dindindin ba, yana da ƙayyadajjen lokaci. Komai a rayuwa, kowa a rayuwa yana da lokacin da Allah ya ware masa. In lokaci ya zo zai tafi, ko da shiri ko ba shiri, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, ko da cuta ko ba cuta, ko da so ko ba a so. Waye ma zai so ya mutu? Don haka ko da shiri ko babu shiri. Don haka a takaice dai shine, tunda muke rayuwar nan a duniya mun san babban makasudi, babban abin da ya sa Allah ya halicce mu, wanda duk mun riga mun sani tun a islamiyya laura ko kuma farkon firamare na islamiyya an karantar da mu cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne kawai don mu bauta masa. Mu bauta masa shi kadai ba tare da shirka ko bid'a ko wayansu abubuwa ba. Shi ne abin da ya sa ya turo mu duniyan nan. Amma me yasa? Saboda in muka yi bauta za mu samu akhira, za mu samu ranar lahira, za mu samu sakamako mai kyau, aljanna. Allah ya sanya mu ciki. Wanda kuma ba su yi, wanda suka bari rayuwar duniya ta ruɗe su, har suka kare zamanin su, ba su bauta Allah, ba su bi ka'idojin Allah ba, kun ga za a samu matsala kenan ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Don haka a takaice liman ya tunatar da mu cewa mu yi rayuwar mu ta duniya. Na'am, za mu nemi kuɗi, za mu yi sana'a, za mu yi ayyuka, za mu yi kasuwancinmu, za mu yi ilimi na zamani, za mu yi ilimi na neman sanin duniya da abubuwan da ya dace. Amma kuma kar wannan abin ya sa mu manta, mu shagala, har mu ruɗe da asalin abin da Allah ya turo mu yi a duniyar nan, wato mu bauta masa, mu nemi yardarsa, yanda wannan lokaci ta ƙayyadaddi ya ƙare, za a je rayuwa wadda ita kuma ta dindindin ne, abadan malala gashin tinkiya. A nan ne ya kamata mu yi shiri, a nan duniyar ya kamata mu yi guziri don wannan lahirar, don rayuwar da za a yi a can. Allah ya sanya mu aljanna. Allah ya ba mu rayuwa a duniyar nan mai kyau, mai yawa, mai amfani. Allah ya ba mu arziki mai yawa mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, kuma Allah ya amfanar da mu da iliminmu, da rayuwarmu, da arzikinmu, don tanadi ma abin da za mu samu a wannan rayuwa. Allah ka sanya mu aljannar firdaus, da mu, da yan uwanmu, da masoyanmu, da iyalanmu, da malamanmu, da duk sauran yan uwa da abokan arziki musulmai. Allah ka ci gaba da kare mu. Ga nan Ramadan yana ƙara matsowa, kuma ga wannan matsalar corona, wannan cutar virus ɗin yana ƙara game duniya. Allah ya kiyaye mu da 'yan uwanmu, da masoyanmu, da malamanmu. Allah ya kiyaye mu. Kuma ya kamata a ɗauki shawarwari na rigakafi da likitoci suke bayarwa. Kada mutum ya rufe kunnensa ya ce a shi kawai ya dogara ga Allah. A kai iya ƙoƙarinka wajen kiyaye lafiyarka, sai kuma kada ka manta da roƙon Allah da addu'o'i na neman tsari. Allah ya kare mu da ku baki ɗaya. Allah ya ba mu rayuwa mai yawan amfani. Dan Allah ku ci gaba da sanya ni a cikin addu'o'inku, da ni da sauran 'yan uwa masu bukata da waɗanda ma ba su bukata ba. Sai wani satin insha Allah. Assalamu alaikum.